gadona wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na wayo ni wayo kaina, sai mun ba ta wuta. Sai mun ba ta wuta, sai mun ba ta wuta, ya buce sai mun ba ta wuta, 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 maza maza sai mun ba ta wuta, maza maza sai mun ba ta wuta. Ita tafiyar sai an fidda uwa kasar nan, sai an sake zama APC, sai mun ba ta wuta, mun kuma kai ta ruwa. Kuji wannan da amsar maganar Atiku shine zai gyara kasa malam. Tafiyar ka sanya zan tafiyar, yan uwana sun dau aniyar, sabon launin tafiyar mun dauko ba ma gajiyar, kai ne jigon tafiyar. Allah ke kai kusa nesa, bana Allah kawo nesa kusa, ka sanya kasar mu cikin nutsuwa, malan ga amsar mu kusa. Ita tafiyar sai an fidda uwa kasar nan, sai an